kuma maganganun da na faɗa na ce Yesu shege ne, ɗan giya ne, tsinanne ne, Yesu baya da respect, Yesu kaza, babar sai ita kanta 'yar giya ce. Wannan magana tana nan. Ka yi bidiyo kana zage-zage na farko, yan uwanka musulmai sun ja maka kunne, sun yi maka ka ce ba za ka ji ba. Ka je kana ta buɗe live kana yin bidiyoyi kana ta ɗirkawa Yesu zagi, kana ɗirka ma mahi zagi, an yi maka tsawa ka ce ba haka ba. Dan Allah musulmai ku yi mana ahuwa, ku yi mun haƙuri. Tun da shi haka da awar tashi za ta zo, an yi mana magana aka ce mu daina zage-zage, mu daina waɗansu abubuwan, muka ce mun ji, amma tun da shi da awar tashi haka ta koma, to na rantse da Allah za mu maida maka da martani dare gwargwadon hankalinka, tunda naga kai da kiki ne baka da hankali. A cikin Qur'ani chapter 3 verse 161 karkashin tafsiri na aljalalai ga hinan zan ajiye muku cewa mutane sun yi accusing din manzon Allah cewa ya saci jan kyalle. Wannan tafsiri ne aljalalai, babban malamin musulunci ne, kuma hadisi ya tabbatar da haka. Sunan Ibn Majah hadisi na 3971 shi ma ya tabbatar da haka cewa lalle waɗansu mutane sun yi accusing din da satar jan kyalle, cewa shi barawo ne. Ba ni na faɗa ba, malaman ku ne suka faɗa. Ka gane ko? Sannan ba ma wannan bane damuwa, akwai hadisai da dama da suka tabbatar da cewa lallan shi da jan kyallen. Ga hadisi na farko nan, ku karanta shi ku gani. Ga hadisi nan na biyu, ga hadisi nan na uku. Kai har ranar jana'idar da aka bizne shi da jan kyalle a karkashin shi aka rufe shi, ga hadisin nan. To dan Allah wannan accusation aka ko ba accusation ba? An ɗauka ko ba a ɗauka ba? Ban san ko ka san akwai hadisin da ake cewa da shi the night of the jinn ba. Hadisi ne a al-Tirmidhi, hadisi na 2861, ko kuma Musnad Imam Ahmad hadisi na 3788. Hadisin da waɗansu aka ce waɗansu aljanu sintir suka zo suka huce Mas'ud, da suka huce da shi Mas'ud sun yi tafiya da manzon Allah ne, sai manzon Allah ya ja mai layi ya ce kada ka tsallake wani layi, da suka kai wani guri ce kada ka tsallake layi, sai manzon Allah ya gaba, sai waɗannan aljanun suka zo, sai Mas'ud ya fara jin tsoro, sai suka tinkari manzon Allah sintir suka zo, baƙaƙen aljanu. Zan ga hadisin nan na kafa muku gurin ka karanta, baƙaƙen aljanu suka zo sintir, daga suka huce Mas'ud sai suka yi wajen manzon Allah, da suka yi wajen manzon Allah suka hauki sintir, suka ringa hawan manzon Allah. Ga hadisin nan na ajiye muku, ga hadisin nan na ajiye muku. Ku ringa sanin abubuwan da za ku ringa zuwa kuna faɗa ba tare da hujja ba, kuma ba tare da amfani da hankali ba. Na'am.